ya baran bato ko da sama za ta bani kito idan har ga kina tabbata san bani ba batun ɗimuwa. Salamu alaiki ya kausara Mami haya ne zara ya kofar zuwa har ga Allah faɗi wa maganin damuwa. Batula gani na rarraho zakin hukku ne lau ki wani lamunin baituka na yabanki kamar kwararar ruwa. Sai ki zo da siffar bayyana ba ki zo in kika man hakan abida zan tabbata ne cikin nasuwa. Ki ce mani gani na kara so ka faɗi da kan abin da ka so ni kamar yance da ke lawanin kallon ki da ke bukata uwa. Kuma sai dakin sani da ke na fake tsawon zamani ki kara mun sani a cikin ki kafafu na su barin rawa. Madina nake bukatar na je ki ce wani in taho sai na koda ba na da sisin zuwa. A yawa baruka ya sajida ya tsokar jikin awada ya ainihin hakikar rasulullahi uwar gidan garkuwa. Shi ya shaye mu matar hali sarkin rabo ke ce ke rabawa marayu sannan kuma kiwa mai uwa. Kurna ta yi ne ya sayi da sannan hakikanin mai gida hannun rabu koyar watattu ne kogin kure hotuwa. Afuwa sai da Fadima zan dawo idan an jima zakin mubbule kun sani ni ko da rike kumin garkuwa. Allahumma rabbi salli ala nabiyyin zahidi zulula wa alai duka sa'ar sahubai da aulira musanin hawa. Allahumma salli ala sayyidatun nisa'il alamin ruhin nabi ismun nabi haqiqatun nabi sallallahu alaiha wa sallama. Assalamu alaikum masu sauraro, kun saurari wannan kasida daga bakin Dauda zakin hubbun nabi sallallahu alaihi wa sallam.